wanda alherin duniya ga baki ɗaya yana nan ciki wannan abu. Aikinka bai zama kamar kuɗi yadda ɗan adam zai sayi aljanna da shi. Ta ga wani technology da ba taɓa ganin irin wannan technology din ba. Abubuwa guda hudu suna sa jiki ya zama mara lafiya. Na farko, surutu da yawa. Ta taro mu arewacin Najeriya wasu abubuwa waɗanda ba za su haifar mata ɗa mai idanu ba. Abin da ya kamata ku sani, ku dibi irin yadda ake kashin mutane arewacin Najeriya. Yau a kashe, gobe a kashe, jibi a kashe. Yanzu fa da Sokoto da Zamfara da Katsina, ku diba irin yadda kullun sai an kashe mutane. Amma ba shi gaban gwamnatin Najeriya ba, abinda gaban gwamnatin Najeriya zaɓen 2027. Mi ka nuna haka? Duk wata jiha da ake ganin cewa akwai matsala, ya za a yi ƙoƙari a amshe ta. Wannan magana ba ta wa 'yan siyasa daɗi, amma ko ba bari muka yi ba. Kuna fahimta? Abin da ya kamata ku sani, shi Allah yana jinkiri ga azzalumi har Allah ya kama shi, iya kama shi kuma bai kurcewa. Abin da ka faruwa yanzu yana iya haifar da yakin basasa arewacin Najeriya. Domin zalunci duk sadda ka bi dan adam ka kai shi bango, to in ya waiwayo, ku dauki misali da dabba. Idan ka bi musa ta diba dama da hauni babu wurin wucewa, mi take yi? Dawowa ta kai ta yi hanya inda ka biyo ta. To in an haka talakawa ga bango, abinda zai biyo wa baya shine ɗaukar doka ga hannu, wanda ba mu fata. Amma tsakani da Allah, gwamnatin Najeriya abubuwan da ta kai yanzu shina nuna cewa mustaqbal na 'yan Najeriya akwai matsala. Ana iya samun barkewar yaƙi arewacin Najeriya. Ina ishara da abubuwan da ka faruwa na shari'o'i. Abinda ya kamata ku fahimta, alƙalai Najeriya, manyan alƙalai Najeriya sun zama yaren 'yan siyasa. Mika nuna haka? Daga cikin abin da ka ishara ga wannan magana, ku diba babban alƙalin babban kotun Najeriya, Supreme Court, kotun Allah ya isa. In ba ku manta ba, shekaran jiya ranar Alhamis, akwai wani taro da an kai, sai gashi yana taro da wasu jigajigan 'yan siyasa waɗanda suke hwada shugaban ƙasa, su ne 'yan gaba-gaba. Tsakaninku da Allah, mi zai hana 'yan an ka amshe ma wani jiha tai ya yi zaton cewa an zalunce shi? Ba zai yi alƙalin da zai yi ma hukunci kuma ka gane shi tare da wanda ka jayayya da kai ba. Akwai matsala ko ba matsala? To wannan yana cikin abin da ya kamata hukumomi su gyara. Kuma duk mai lahiyayyen hankali, mai lahiyayyen basira, ya san abubuwan yanzu da ka juyawa Najeriya. Komi rashin basira ka san abin da an muhari shine gwamnatin Najeriya yanzu tana son ta yi irin abin da Isra'ila kai, wato ci da ƙarhi, ko ka yi biyayya gare mu ko mu kashe ka dole. Irin abin da ƙasashen duniya kai. Ku ɗauki misali da Kano, ku ɗauki misali da Zamfara. Tsakaninku da Allah, ko a hankalci an ka barka, gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Kano ita adda gwamnatin jiha, ita adda gwamnatin tarayya. Lahiyanci a lahiyayyen hankali, wa adda dama ta yin magudin zaɓe? Wa adda dama ta yin magudin zaɓe? Mutanen da adda soja da 'yan sanda da duk wasu jami'an tsaro, amma tare da haka an ka zo an ka jefa ƙuri'a, Allah ya kashe su. Tsakaninku da Allah, hankali na ɗaukar a zo a ce ai wai an yi kaza. To ba muna cewa kotuna kasu yi ayyukansu ba, amma dai akwai ƙara'in waɗanda sun ka nuna akwai lauje cikin naɗi. Ni ka nuna haka? Duk wanda arewacin Najeriya ya san abin da yasa an ka amshi Kano, rashin yadda Kwankwaso ya mara mu Bola Tinubu baya. Da ya yadda lokacin da an hakira shi ya bi manuhohi na jam'iyyar APC, tsakaninku da Allah alama ta nuna ana amsar jihar Kano. To ashe kenan yanzu dole ka bi mu ko mu amshi jihar ka. Wannan shi abin da ya faru jihar Kano kenan. Abin da ka gazzasta haka shine abin da ya faru ga Wuke. Bakin kafiri. Wuke dalilin da yasa gwamnatin Bola Tinubu ta jawo shi yana hada da wa? Yana hada da Atiku Abubakar. Yau kowa ya sani, kila in akwai wani wanda Atiku ya hikiyayya da shi arewacin Najeriya, babu kamar Murtala Bello. Amma wannan ba zai hana mu mai adalci wa bisa ga ka'ida, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu ijluhu aqrabu littaqwa. Don haka yanzu gwamnatin Najeriya da an ga kana da alaka da Atiku Abubakar, to yanzu ana amshi jiharka. Wannan yasa bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ma gwamnatin tarayya tawaye, ya ki yadda ya mara musu baya a bashi minista, sai kuma an ka gane shi tare da Atiku Abubakar. Atiku ya kawo mai ziyara. Don haka sai sun ka shafa ma idanunsu bula cewa ko ta wani hali sai an amshi gwamnatin Kano. To kuna tsammanin cewa amshi gwamnatin Kano wannan zaluncin Allah zai kyale? Allah ba zai kyale ba. Haka in kun ka komo, na faɗa muku Wuke goyon bayan da yabba Bola Tinubu yana faɗa da Atiku Abubakar, shi yasa an kai an ka jawo shi an ka bashi minista. Wani na iya yi ma naƙadi ya ce to ai ga Bauchi can PDP na, ya an kai an ka tabbatar ma Bauchi. To sani abba kai ba, gwamnan Bauchi takun sakar da ya kai tsakani ne da Atiku Abubakar shi ya ja mai an ka bar mai jihati. Mi ka nuna haka shine wazirin Bauchi. Kira ɗaya ya ce yana kira a yi taro a goya ma Atiku Abubakar baya, gwamna ya ce a sauke shi.
an kai ta rigingimu. Kenan gwamnatin Bola Tinubu ta gano ni, ta gano gwamnan Bauchi ba ta da matsala gare shi. To ku kalli Zamfara, su adda gwamnatin tarayya, su adda gwamnatin jiha, su adda soja, su adda 'yan sanda. Tare da haka an ka zo an ka jefa ƙuri'a, kuma ba inda Allah ya wa'azi kamar Zamfara dun Najeriya. Can an ka samu ƙato kusan 10 mutum guda ɗaya masu kai. Ga tsohin gwamnoni, ga mataimakan gwamnoni, ga duk wani wanda ka jin wani na, amma Allah ya gama su gaba ɗaya ya kare su. To da sun ka gano ba su iya faɗan, ba su iya yakin, shi babban makirin sai zo ce ma shugaban ƙasa, ai duk yawon da gwamnan Zamfara ka yi Amerika yana yi ma Atiku hanya na don a amsa takardun Bola Tinubu. Kuna fahimtar makircin? Yana yin hanya na ga Atiku Abubakar, don Allah Atiku Abubakar local champion na da za a ce sai wani ya yi mai hanya. Amma saboda faɗan, to shi nasa kun kaji an hito da cewa an roshe wata local government. Ni abin da nika cewa mutanen Zamfara, kure ku kun ka zaɓi gwamnan ku. To yanzu ga dama nan ta zo, ko da sifirin kwatta ce a je a yi zaɓe, ku kare mutuncin ku kare ƙuri'a ku. Su Bello Turji da su Ada Aleru sun gama shiga gidan gwamnatin Zamfara. Maganar su koma gidan gwamnatin Zamfara bata taso ba. Mu abinda muka ci gwamnatin Najeriya ta ji tsoron Allah. Duk wanda ya cincinta ya ci zaɓe a bashi. Wannan hawargin yarana, kada ku ja muna kashe-kashe arewacin Najeriya. Allah ya yi ta faɗa muna Alƙur'ani, ya kare waɗanda sun kahi ku matsayi. Alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lan numakkil lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ya ce fa ahlakanahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim. Shahid a cikin ayar, wato ka'ida da malamai suke cewa al-ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Wato alam yarau basu sani ba, basu gani ba, kam ahlakana min qablihim min qarnin, da yawa mun ka halakar da waɗanda aka gabanin su na tsararraki. Kam ahlakana min qablihim min qarnin. Allah ce makkannahum fil ardi ma lam numakkil lakum, mun tabbatar da su a bayan ƙasa irin tabbatar da bamu yi muku ba. In Bola Tinubu na ganin wato gwamnatin Najeriya a hannu ne, an yi sarakuna da shugabanni da suke mulkin duniya sun kai makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa ma lam numakkil lakum irin tabbatar da bamu yi muku ba. Allah ce wa arsalna samaa alaihim midraran, muka turo musu girgije yana zubo musu ruwa wani irin zuba domin midraran ala wazani mif'al, siga ce ta mubalaga. An kai musu ruwa, albarkatun ƙasa sun ka wadata, balle mu da kullun can aka tattalin arziki yayi ƙasa, babu man hetur babu kaza. Allah ya ce wa arsalna sama alaihim midraran wa ja'alna anhara tajri min tahtihim, muka sanya ƙoramu suna gudana karkashin su komi lahiya lau. Ga taikuna nan, ku da tekun Mambila ma ya gagare ku. Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim, muka halakar da su da laihukan su. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, muka kawo waɗansu mutane waɗanda ba su ba. Ya Allah kaka kama mu da laifin wawayen mu. Ya Allah wannan ƙasa da ake son a kawo mata tashin hankali, Allah ka kawo mata zaman lahiya. Ya Allah duk wani wanda ke nuhin ya kawo mana tashin hankali arewacin Najeriya, Allah duk inda yake Allah kai muna magani ne. Ya Allah wannan musiba da ke damun arewa, ya Allah ka sa muna hannu gare ta. Abin da ya kamata ku sani, ku kalla ku ga su yan jari hujjana. Yau ku kalla ku ga abin da sun kai Filato. Wai Filato ma an amshe an ba APC, wato sun aka yi 2027, ko ka yi APC ko a kashe ka ko a kai ka gidan yari ko a tura ma EFCC. Muna roƙon Allah duk wanda ka son sai ya kawo ma mutane matsala, ya haifar musu bala'i, Allah ka kai mu da shi 2027. Allah ko ka kai mu da shi, Allah ka sa a yi siyasa ba da shi ba. Allah ka hana mai tsayi, Allah ka hana mai zama, Allah ka amshi lafiya ga jiki ne. In yana da nufin gyaruwa, Allah ka gyarar da shi. Allah duk wanda an ka zalunta arewacin Najeriya bai da ƙarfi, Allah ka kwato mai zaluncin da an kai mai. Allah kai ka karfafa wanda an mai rauni. Allah duk wanda an ka zalunta, Allah ka karfafa shi. Allah ka isan ma musulunci da musulmin da ake kashewa shugabanni ba su damu ba, sun yi kunnan uwar shagu. Allah in suna da rabon shari'a, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shari'a, ya Allah kai muna maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.